ko guda ɗaya ba wanda ya saya ba girman Allah Allah ka duba mana ha garin nan na rantsi da Allah garin duba ma nake ji tun safa a ce abokai na ko duba mun ba sai ba a cikin kasuwan nan ko din garin baki ma su kan jika su bani saboda Allah annabi ga wayoyi na dawo da su jingim Allah kawo kasuwa kuma dai dan zama na gurin nan kuma dai dan yuta ma dai wa baban da ya karsa gida ka san in kike cikin dalan na ga mama ta kama ita ce ma kudin ce fa ne ma anya ma ba daina ta zan ba anya ba dainawa zan ba ha Kutubar uba kai Qur'ani wani gara ne ya zo ya aje wayoyi ga ta ku kwashe